Wai da Allah kana ina ne da Allah? Tun da ka zo ka banna tsaye da ka shigo mai da Allah kuma ka san inda zamu je. Kawai da Allah ba wani uzuri da Allah. Da Allah malami ka tafi da Allah. Zan jira ka ba. Wallahi ba zan jira ka ba. Mahaukacin banza mahaukacin mutu da Allah. Ha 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 ha!